Tofa ana wata sai ga wata, yanzu babban malamin Izala ya aika ma 'yan ɗariƙa zazzafan saƙo. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan wani babban malamin addini ya rasu a jihar Bauchi, wanda ake kira da Dr. Idris Dutsen Tanshi. To bayan fa rasuwarsa ne mutane suka yi ca akan wannan rasuwa tasa, inda wasu suke roƙon Allah ya gafarta ma wannan mutumin, Allah ka sa ya huta, inda kuma wasu suke mishi mummuna addu'a cewar lalle wannan mutumin ya mutu kuma cikin wuta za a jefa shi. To wannan abubuwa da kalamai da ake faɗa lalle bai ma sauran 'yan Izala daɗi ba, dalilin da yasa wani babban malamin addini kenan ya fito ya kaca-kaca da 'yan ɗariƙa, musamman a cikin 'yan ɗariƙa akwai wani wanda suke kiran shi da Bairan Faira, shi dai inda ya ce lalle wannan mutumin da ya mutu wanda suka sa mishi suna Dr. Jaki, cewar lalle ko da a Madina ya mutu kuma a cikin masallacin Madina kuma ranar Juma'a yana sallah, tunda ya ce bai san taimakon manzon Allah lalle wuta zai tafi, inda har shi wannan Bairan Faira ya faɗi cewar lalle ya kamata a ce lokacin da wannan malamin addini yake kalmar shahada da zai rasu, ya kamata a ce an mishi rikodin domin ya tabbatar da cewar lalle ya yi kalmar shahada, inda shi kuma wannan babban malamin addini ya ce to ai ba wai ana buƙatar shi ya gamsu bane ba, tunda dai Allah ya shaida sannan kuma mala'iku sun shaida, to abinda ake buƙata kenan shi ya yadda, ko da bai yadda ba ba a buƙatar yaddarsa, da ba ita yardar Allah kawai ita ake nema. Da wannan babban malamin addini ya ƙara da cewa irinsu su ne suke cewa idan ka shiga ruwa su ce ka tara ƙura, saboda sun riga sun rena maka wayo. Abinda zai baka mamaki, yanzu addini dai an mai da shi abin wasa, yadda ka san wasan kwaikwayo haka malama suke fitowa suke wasa da addini, inda wancan zai zo ya jawo ayar Qur'ani, ya jawo hadisai, ya fassara domin ya faɗakar da al'umma, sai kuma ka je wani shi ma ya kawo nashi ya warware karatun wancan malami. Abinda ake tunanin annabawa ba su haka ba, sahabbai ba su haka ba, gashi kuma su kansu malamai gurin su ne ake ɗaukar ilimi. Duk wani abu da zaka ga an yi na rayuwar duniya dole malamai su ne za su koyar da shi, tun daga kan sallah da duk wani abu da ya kamata a ce an yi lalle su ne za su koyar da shi. To amma su kansu yanzu malamai sun raba kansu, to ta za a ce yanzu jama'a su raba kansu? Kuma ita irin wannan rabuwar kai da kuke gani yanzu a ƙasar nan shine ke ƙara jefa mu cikin wahala ko da wani lokaci. Yanzu za ku ga 'yan ta'adda wanda suke irin su Bello Turji yanzu sun fi malaman Najeriya haɗa kansu guri guda, kuma yanda 'yan ta'adda suka haɗa kansu yanzu guri guda, da a ce malamai sun haɗa kansu guri guda, talakawa sun haɗa kansu guri guda, shugabannin nan namu su ma sun haɗa kansu guri guda, to 'yan ta'addan nan da suke zuwa suke kama mu suke kashewa kullum lalle ba za su taɓa samun nasara akan mu ba, sai dai mu samu nasara kansu. To amma irin wannan rabuwar kai din kowa kan shi kawai yake so, to dalilin da yasa ko gama ta shan wahala kenan, kuma wahala yanzu muka fara shan ta matukar kanmu bai haɗu ba, domin ko su 'yan ta'adda abin da yasa suke kawo hare-hare ko suke samun nasara akan mu lalle haɗin kai ne. Da yau a ce su kansu 'yan ta'adda kansu zai rabu, to wannan ta'addancin dole su bashi, tunda babu wanda ya ce zai fito harkar ta'addanci shi kadai ya ɗauko bindiga ya zo tunkari garin da ke da mutum 50 ma ya ce zai kawo musu har ta'addanci ya kashe su kuma ya garkuwa da su, inda shi kadai ne. Kun san garin ko da ba su da bindiga lalle za su fito tun yana harbin su har bindigar tashi ta kare, wayanda suke da sauran rai su kama shi su ma su kashe shi domin su kora shi. Kun tabbatar haka za ta iya faruwa. To amma da ke sun riga sun haɗa kansu guri guda, kun ga dai ba aikin alheri ne suka yi ba, ba aikin Allah ne ba, ko ba aikin manzon Allah ne ba, ba aikin da uwa da uba suka ce a yi ba, amma kun ga saboda sun riga sun haɗa kansu guri guda sun samu nasara. To amma kuma wa'annan malaman addini su da suke cewa abi Allah, abi manzon Allah, abi uwa, abi uba, tunda kansu ya rubu bai haɗu guri guda ba, to duk abin da za su yi a rayuwa ba za su taɓa samun nasara ba. Amma duk abin da aka haɗa kai, hatta ko da sallah ce, kamar yadda malamai suka faɗa, idan an haɗa kai aka yi jam'u lalle ta fi lada, idan ka ware kai kaɗai ka yi ta lalle ba za ka samu lada da yawa ba. To amma dan me yasa su kuma yanzu kullum kokarin da suke su raba kan al'umma, wannan ya fito ya zagi wancan, wancan ya fito ya zagi wancan, wannan ya ce shine mai gaskiya, wannan ya ce shine mai gaskiya, sai ka rasa kai wani zaka bi. Dan Allah dan Annabi, dan yau da farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing din bidiyon nan, kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Akwai wanda ya san wannan in ba tsagwaron jahilci ba? Ka zo ka kalli mutum malami mai karantarwa ya mutu yana furta kalmar la ilaha illallah, wani jahili ya ce wai to dan me ba a yi masa rikodin din lokacin da yake kalmar la ilaha illallah ba, wai sai a yi masa rikodin saboda so ake a gamsar da kai da tsohuwarka da ubanka. Ba wanda ake so a gamsar a kungiyarka ko a jama'arka. Idan Allah ya shaida magana ta kare, idan mala'ikun Allah sun shaida magana ta kare, in mutanen kirki da suke gurin sun shaida magana ta kare. Amma tsabar adawa da hassada da tamsul basira da zuciya ta cika ta kwankwaɗi bid'a, wai sai a yi masa rikodin lokacin da malam yake cewa la ilaha illallah.
sai ai mai rikodin ka ji fa tsabar adawa da bala'i da masifa irin abin nan da Bahaushe yake cewa ko ruwa ka fada sai su ce ka ta da kura shine fa a nan gurin. Allah ka tsare mu da jahilci. Ya ƴan uwa masu daraja, ku dai ji wannan hadisin. Allah ya ce to kai da kake cewa ba za a gabarta wa ba, to Allah ya ce na gabarta masa. Karuwa fa da ta rayu tsawon rayuwarta a karuwanci ta shayar da kare ruwa, Allah ya ce na gabarta mata kuma ya bata aljanna. Allah fa kenan, Allah fa ya wuce inda kake tunani. Musulma mai azumi mai sallah, musulma mai azumi mai sallah, musulma ina maimaitawa mai azumi mai sallah ta daure mage har ta mutu a cikin keji da yunwa. Allah ce na bata sallarta da azuminta a kai ta wuta akan mage. Wani irin hauka ne ga ɗan adam zai zo ya hukunci da wuta kayan Allah? Me ya shafe ka? Wani irin rudu da hassada da kiyayya ce ta ma yawa? Allah ka shirye da mu, ka ganar da mu. Ya ƴan uwa masu daraja, ya zo duk musulmin da ya mutu akan tauhidi, mu kiyaye wannan ka'idar. Duk musulmin da ya mutu akan tauhidi tsantsa, na rantse da Allah aljanna sai ya shige ta. In dai ya mutu akan tauhidi tsantsa, Allah zai gafarta masa komai kuma yawan zunubansa, komai yawan zunuban, in dai ya mutu akan tauhidi wallahi sai ya shiga aljanna. Ya zo a cikin hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam rajulun, wani mutum ya zo wajen annabi Muhammad, faqala ya rasulullah, yace ya ma'aikin Allah, mal mujibatani, wani abubuwa ne guda biyu suke wajabta shiga abubuwan da suke wajabta shiga aljanna, wani abubuwa ne suke wajabta mutum sai ya shiga wuta, babu makawa, dole tilas. Abu na farko, manzon Allah ya ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu bai hada Allah da kowa ba, bai yi shirka da Allah ba. Kaga fa, ku ji fa wannan hadisin, man mata la yushriku billahi shay'an, bai hada Allah da wani abu komai karantarsa komai girmansa ba, bai riƙe annabi Muhammad a matsayin Allah ba. A tattakhidhuni lillahi niddan, annabi ya gaya wani, ya ce kai za ka riƙe ni sa'an Allah ko kinin Allah ko abokin Allah? Kul ka aikata haka. Allah kadai ake yi wa sujjada, ba a yi wa annabi Muhammad sujjada. Annabi ya hana shi, ya ja kunnensa, ya gargaɗe shi, ya razanar da shi, ya nuna masa girman haƙƙin Allah. Annabi ya nuna masa cewa matsayinsa bai kai matsayin Allah ba, shi ma bawa ne zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanallazi asara bi abdihi, bawan Allah ne. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi, shi ma bawan Allah ne. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, annabi ya shiga cikin waɗanda suke bautawa Allah, shi ma bawan Allah ne. Nan take annabi ya gargaɗe shi. To wannan hadisin ya ce man mata, wanda ya mutu la yushrik billahi shay'an, baya bautawa mala'iku, baya bautawa aljanu, baya bautawa annabawa, baya bautawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa yake bautawa kadai? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah kadai zalla yake bautawa, dakhala aljannata, zai shiga gidan aljanna. Wa man mata, wanda ya mutu yushriku billahi shay'an, yana hada yushrik